safe aka ce za a gabatar da lacca mai maudu'in matsayin mata a addinin musulunci. Matsayin mata a addinin musulunci za mu tattauna ta ɓangarori guda 6 na halin da musulunci ya tarar da yadda ake yin mu'amala ta zamantakewa da mata da kuma irin canje-canje da tsare-tsare da gyare-gyare da daidaitawa da musulunci ya kawo a wannan gurare guda 6. Kuma bayan mun gabatar da wannan maudu'i guda 6 akwai tambayoyi guda 10 akan wannan maudu'in, wanda duk ta amsa tambaya ɗaya daga cikin guda 10 nan to akwai kyauta da za a yi mata. Da haka kowa sai ya shirya a cikin abin da zan gabatar din, a nan ne tambayoyin za su fito. Saboda haka akwai littattafai mana nan, akwai littattafai da kuma CDs wanda ga su nan. Wannan littafi ne da ƙasar Saudiya ta buga ƙarƙashin Africa TV 3, wanda ya ƙunshi tafsiri na alƙur'ani na izu 6 ƙarshe, sannan kuma da bayani akan rukunan musulunci da yadda ake yin sallah da alwala da sauran abubuwa, hamma da hotunan yadda za ka yi sallah. Sannan kuma wannan CD littafi ne na addu'a minal kitabi was sunnati, wanda muka fassara da alaramma Ahmad Sulaiman. Kuma a cikin wannan akwai littafin, akwai sidin. To kowace tambaya ɗaya za a ba da littafi ɗaya, za a bayar da CD guda ɗaya. So da haka wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Tambaya ko kuma waɗannan abubuwa guda 6, farko dai addinin musulunci ya zo ya tarar da ba a kimanta rayuwar mata. Mata ba su da iko su samu kyakkyawar rayuwa. Mutum yana da iko ya kashe yarsa, ko ya bautar da ita, ko ya siyar da ita, ko ya wulakantar da ita, ko ma ya wurgar da ita akan hanya, mai so ya tsinta ya kai ta bola ya wurgar, ko ya je ya rami da ranta ya saka ta a rami ya binne ta, ko kuma ya ba da kyautarta. So da haka addinin musulunci da ya zo ya saukar da ayoyi. Wasu kuma idan suna da 'ya'ya da yawa ga talauci, to sai ya tsince iya matan sai ya kashe don ya rage wa kansa ɗaukar nauyi. To sai Allah ta'ala ya saukar da ayoyi da yawa, amma za mu ba da guda 5, wanda a cikinsu Allah ta'ala ya hana kisan kai da tozarta mata. Aya ta farko a cikin suratul Nahl, Allah ta'ala ya ce wa idza bushira ahaduhum bil unsa walla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qaumi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turabi ala sa'a ma yahkumun. Allah ya ce in aka wa ɗayansu bishara, matarka ta haihu, maimakon ya yi murna ya farin ciki ya taya ta murnar ta haihu lafiya, duk ba zai wannan ba. Abinda zai yi shine zai gumtse fuska, zai ɓata rai, zai shiga damuwa. zalla wajhuhu muswaddan, sai zuciya fuskarsa ta yi baki kirin, wa huwa kadhim, sannan yana cikin ɓacin rai, yana cikin bakin ciki. Gashi an gani a fuska, kuma dama an ce alamar zuciya a tambayi fuska. So ya nuna bai yi murna, ya yi farin ciki, ya yi lale da abin da aka haifa masa ba. Sai Allah ya ce ayumsikuhu ala hunin, ko ya rike shi a wulakance, am yadussuhu fit turab, ko kuma ya rami ya binne ta da ranta. Allah ya ce ala sa'a ma yahkumun. Ku saurara tur da wannan hukunci.
na biyu a cikin suratul takwir Allah ta'ala ce wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Idan aka tambayi wacce aka binne ta, me kika wa babanki ya dauke ki da ranki ya je binne ki, bi ayyi dhanbin qutilat, me yasa aka kashe ta? Sannan na uku a cikin suratul isra Allah ta'ala ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, kada ku kashe 'ya'yanku saboda tsoron talauci. Wani 'ya'yan sun masa yawa, so da aka sai rage yawansu saboda tsoron kada ya ci da su. nanu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khit'an kabira, kashe su kuskure ne mai girma. Sannan na hudu a cikin suratul an'am nan ma Allah ta'ala ce wala taqtulu auladakum min imlaq, kada ku kashe 'ya'yanku saboda talauci, can saboda tsoron talauci suratul isra, nan kuma saboda talauci a cikin suratu al'an'am. Saboda wani an haifa masa din ne, wani kuma kafin a haifa ne zai yi tsarin da ba zai haihun ba saboda tsoron kada nauyi ya hau kansa. Shi sa aka tambayi annabi alaihi salatu wassalam wani zunubi ya fi girma, ya ce haɗa Allah da abokin tarayya. Sannan wane yace lalata da matan makocinka. Sai me yace an taqatula waladaka khashiyata an yata'ama ko an yut'ima ma'aka ko an yata'ama ma'aka, ka kashe ɗanka saboda tsoron kada wato ya ci abincinka ko ya ci abinci tare da kai. Sannan aya ta 5 ita ma dai a cikin suratul an'am ne. Allah ta'ala ce qad khasira allazina qatalu auladahum safahan bighairi ilmin wa harramu ma razaqahum Allah iftira'an 'ala Allah qad dallu wa ma kanu muhtadin. Da waɗannan ayoyi da makamantansu Allah ta'ala ya haramta kisan kai da ake wa mata, saboda kawai ita mace ce sai a kashe ta, to sai aka samu 'yanci na rayuwa. An ba wa mace 'yanci ta rayu ba tare da barazanar wani zai kashe ta ba, ko da ku mai kisan nan mahaifinta ne. Wannan shine matsala ta farko. So da haka sai ya zama mata sun samu 'yancin rayuwa da 'yancin walwala da 'yancin su ci gaba da kasancewa su masu rai ba tare da barazanar kisa ko binnewa da rai ba. Sannan abu na biyu, ba a ba wa mata gado. Idan an tashi rabon gado, mutum yana da 'ya'ya maza da mata, sai a tsince iya mazan a ba su gado. Idan matan sun ce ina namu haƙƙin, sai a ce to kowane haƙƙi za a ba ku, kuna noma ne, kuna kiwo ne, in an kawo mana hari kuna tarewa, ku jarumai ne, kuna fita yaƙi. Sai a kafa hujjoji daban-daban, sai a kaɗe mata a hana su wato gado. Sai wata matsala ta faru, wani mutum ya rasu, sai ya bar matarsa ɗaya da 'ya'yanta mata guda 2 da kuma wansa. To a ƙa'ida yadda ake a zamanin jahiliya, shi wannan wan nasa shi zai zo ya kwashe kuɗin kawai ya zuba a jihunsa, in sun buƙaci ɗan abinci sai ya dinga ɗan basu. To sai ku hakan ta faru, wannan wan baban nasu ya zo ya kwashe kuɗin, ita kuma uwar sai ta ga an batta da 'ya'ya mata guda 2, renon mata kuma yana buƙatar kulawa, abinci, sutura, magani da sauransu. Sai ta zo ta kawo ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalilin da Allah ya saukar da yusikumullahu fi auladikum, Allah yana muku wasiya na yadda za ku raba gado ku ba wa 'ya'yanku mata da maza. Sai ce lizzakari mithlu hazzil unsayin. Sai Allah ta'ala ya fara da wasu matsaloli guda 4, inda namiji yake samun guda 2, mace ta samu guda 1. Sannan sai ya raba gadon kala 6, kashi 6. A cikin gado akwai 1/8 wanda muke kiransa thumuni. A cikin gado akwai 1/6 wanda ake kiransa sudusi. A cikin gado akwai 1/4 wanda ake kiransa rubu'i ko rubu. A cikin gado akwai 1/3 wanda ake kiransa thuluthi. A cikin gado kuma akwai rabi wanda ake kiransa nisfi ko 50%. A cikin gado akwai kuma ma inda ake cinye dukiyar ma duka,
a waɗannan matsaloli guda 6 kowanne sai da mace ta fito, babu inda sunan mace ta fito. Tana samu da yawa, tana samu kaɗan. Mace tana samun 1/8, tana samun 1/6, tana samun 1/4, tana samun 1/3, tana samun 2/3, tana samun rabi. Sannan ma akwai matsalar da take cinye dukiyar duka. To da sai ya zama wannan gado sai aka dawo da shi baya, maimakon babansu ya rike dukiyar duka sai aka raba gadon kaso 24, sai aka ba su sulusani, tunda mata ne guda biyu. In an ba da sulusani a cikin 24, ko ce za a ba ta 8-8. 'Ya'yan da ya bari mata guda biyu, ko ce aka ba ta 8-8 a cikin 24. 8 sau 3 shine 24. An ɗauke 8 sau 2, saura nawa? Saura 8. A cikin 8 ɗin nan kuma sai aka ɗauki 1/8 shine 3 na 24, sai zama saura 5. Da haka sai aka bawa kowace yarinya aka bata 8, babarsu aka bata 3, shi kuma aka bashi 5. Kun ga a cikin 24 su kadai sun cinye 19, da uwa da 'ya'yanta mata sun cinye 19, shi kuma a matsayinsa na asibi shi kuma ya samu 5. To wannan shine gatan da musulunci yawa mata, ya ce a saka su cikin gado. Ta ake tambaya a ina mata suke samun 1/8, shi ake kira tumunin takaba. Mutum ya mutu yana da 'ya'ya, nata ko ba nata ba, za a bata 1/8 na dukiyar da mijinta ya bari. Son ya ban miliyan 8 sai a bata miliyan 1, in ya ban biliyan 8 sai a bata biliyan 1, in ya ban triliyon 8 sai a bata triliyon 1, shine 1/8. Sannan akwai inda take samun 1/6 kamar uwa. Idan mutum ya mutu ya bar babarsa da rai, yana da 'ya'ya, ya bar biliyan 6, sai a ba uwarsa biliyan 1. In ba shi da 'ya'ya a bata biliyan 2, 1/3. In yana da 'ya'ya ko 'yan uwa da za su hana a bata 1/3, sai a maida ita 1/6. Sannan idan mutum ya mutu ya bar 'ya'ya mata guda 2, za a ba su, ba namiji, za a ba su sulusani 2/3. Son ya bar biliyan 3, matan za a ba su biliyan 2. Idan kuma ya mutu ya bar 'ya mace kwaya ɗaya, ya bar biliyan 2, to wannan 'yar tasa za a bata biliyan 1, shine nisfi na abin da babanta ya bari. Shaƙiƙiya ma tana samun nisfi, li'abiya tana samun nisfi, jika 'yar ɗa tana samun nisfi. Masu sulusani akwai 'ya'ya mata 2, akwai jikoki mata 2, akwai shaƙiƙai mata 2, akwai li'abbai mata 2. Masu samun 1/4, idan mutum ya mutu ya ban matarsa ba shi da ɗa, nata ko ba nata ba, za a bata 1/4. In ya bar biliyan 4 sai a bata biliyan 1 a cikin abin da za a bata na gado. So saboda haka duk gado sai da Allah ya raba, ya ba mata kashi-kashi. Sannan ta yi wa wani ya tambaya, me yasa to a wasu matsaloli ake ba wa mace 2 ɗaya a ba namiji 2? Sai ce kwarai, hikimar da ta sa Allah ya ce a ba mace 1 a ba namiji 2, saboda namijin shi yake ɗaukar nauyin matar. Ita mace a ƙa'ida ba ta ɗaukar nauyin kanta, ba ta ɗaukar nauyin 'ya'yanta, ba ta ɗaukar nauyin iyayenta, ba wanda aka ce ta ɗauki nauyi a duniya. Amma ita an aje mata maza masu kula da ita guda 3. In tana yarinya, babanta; in ta yi aure, mijinta; in ta tsufa, 'ya'yanta. So an mata gata da kariya. Sannan ita Allah ya ce a ciyar. So an bata 1 kuma aka bata ciyarwa, kun ga an bata 2. In aka bata ciyarwa, aka bata gado, kuma aka bata sadaki, kun ga an bata 3. So ɗayan da Allah ya bata a gado, sai ya cike mata shi da sadaki, ya cike mata shi da nafaka. To ko da a ce da a baki gado da a yi miki nafaka, wanne ya fi? Ita nafaka, ciyarwa da ɗaukan nauyi, kullun ne ta duniya sai mijinki ya kashe miki kuɗi, kullun ta duniya. Kullun ta duniya mijinki sai ya kashe miki kuɗi. Shi ko gado za a baki ne rana ɗaya. Su zaka da Allah ta'ala ya ba mace gado ɗaya, sai kuma ya musanya mata da ciyarwa,
kuma ya musanya mata da in za a yi aure ita za a ba sadaki. Wa atun nisaa sadaqatihinna nihila, kuma yace ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. So maza su suke daukar nauyin iyalinsu, dan haka sai ya zama wancan gado da aka ba su guda daya an kuma maye musu gurbinsa da ciyarwa da kuma bayar da sadaki. Kuma ɗayan da aka ba su fa ba an ba su ne don su ci da kansu da shi ba. Kada ka ga matarka tana da kuɗi ka ce ka daina cefane, ko ka ga matarka tana da kuɗi ka ce ka daina ba yara kuɗin makaranta ko ka daina biyan kuɗin asibiti. Komai arzikin mace in dai ba ita ce ta ce ta yafe maka ba, wajibi ne ka ci gaba da ɗaukar nauyinta saboda haƙƙinta ne a kanka. Mas'ala ta uku, ana yi wa mata auren dole. Kafin zuwa musulunci mace ba mata sanin an ɗaura auren, sai dai kawai a ce mata tashi ki tafi gidan miji. Ta ce wani mijin kuma? Ta ce ai ɗazu da kika ji ana taro a kofar gidan na ai auren ki aka ɗaura. Bata san mijin ba, bata ga mijin ba, bata so mijin ba, bata san wani kala ba ne, kawai sai dai a ce an ɗaura mata aure ta tashi tafi gidan miji. Wannan yanayin ya ci gaba da tafiya ko bayan zuwa musulunci a inda musulunci bai karfi ba, sai kawai a ce an ɗaura aure ba tare da amincewa ba. Da musulunci ya zo sai taka birki, ya ce duk wacce za a aura a duniya mata dai kala uku ne, mai aure, bazawara, budurwa. To mai aure an fidda ita tunda tana da aure ba za a sake ɗaura mata aure akan aure ba. To sai ya ware guda biyu, auren bazawara da auren budurwa, sai manzo Allah ya magana akai, yace albikiru tusta'azanu wa iznuha sumatuha wasayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliha. In an zo aure sai an tuntuɓi mace akan wanda ya fito yana neman aurenta, sai ta amince, ta gamsu, ta yarda, tana so, sannan a yi aure. In ta nuna alama na ba ta so, to a haƙura. Wa iznuha sumatuha, da yake 'yan matan da masu kunyar gaske ne, ba za ta iya gaya wa babanta tana so ba, sai dai ta sunkuyi da kai ta kuka. To an ce sai a taba kukan a ji hawayen, a dan tabo hawayen, an ji hawayen da dimi ko da zafi to ba ta so. In an ji hawayen kuma da sanyi to kukan kauna ne da soyayya, sai a ji a daura. Iznuha sumatuha, na yanzu ko babu maganar sumatu, fitowa za ta yi karara ta ce ina so ko ta ce ba na so. Da haka suka ce mafi ingancin aure shine mutum 6 su so shi. Duk auren da mutum 6 suka so shi to shine mafi ingancin aure. Ita tana so, wanda zai aure ta yana so, babansa yana so, babanta yana so, babata tana so, babarsa tana so. Kun ga no me ake kiransa? Kowa ya shigo cikin auren, ba matsala, 100% ba matsala. Saboda idan kai auren da babarka ba ta so sai ta lalata shi. Na'am? To sai aka bada akalla mutum 6, ko da kowa baya son auren a duniya, in dai mutum 6 nan suka shiga ciki to aure ya inganta ta bangaren soyayya da kauna. Saboda haka sai manzo Allah ya hana auren dole. Kuma Ibn Qayyim ya kawo a cikin Zadul Ma'ad cewa an yi auren bazawara, ta kawo ƙara gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya dakatar da auren. An yi auren bazawara, budurwa, ta kawo ƙara gaban Annabi alaihi salatu wassalam, ya nemi ya dakatar da auren. Ta ce ba so take a dakatar ba, so take dai ta san matsayinta a kai. Da kun ga dai ya nuna mana har a cikin Zadul Ma'ad Ibn Qayyim yake cewa wato auren da mace auren dole, ƙara da abin da ta mallaka a ce an raba ta da shi da ya mata auren dole, saboda wani yanci ne da wata dama da wani iko da take amfani da shi, wanda shi ne sinadarin zaman, to shi aka fuske kafin a yi aure. So aure ba zai yi karko ba zai inganci ba. Da kun ga wannan shine dama ta uku da musulunci ya yi wa mata gata a kai. Na 4, sadaki. A ƙa'ida uba yake karɓar sadaki ya ɗure a jihunsa, to sai Allah bai ma ce a ba wali ba, sai ya ce wa atun nisaa saduqatihinna nihila, ku ba mata, sai ambaci sunan matan, wanda a suratul nisa'i, saboda an kira ta suratul nisa sau 16 Allah yana cewa an-nisa a cikin suratul nisa.
saboda duk a hukunce-hukunce ne da suka shafi mata da ko matsayinsu. Saboda haka sadaki yana iya zama gida, sadaki yana iya zama dukiya, yana iya zama dabbobi, a bata sa ko a bata shanu ko raƙuma ko a bata gida ko fili ko kuɗi, yana iya zama aiki ma, kamar yadda annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi ma baban matarsa aikin shekara 10 ya ba shi aure. Kai min kiwo na shekara 8 ko in ka cika 10 da gare ka, kuma iya da ya hakan aka ba shi aure. To da aka musulunci da ya zo, uba bai da iko in ya karbe sadaki wasu a ce za a cika a yi mata kayan daki. Ina ruwanta da wani kayan daki? Sadaki ai ba kayan daki bane. Sadaki haƙƙin matan ne, a danka mata ko a bata shawarar me za ta yi da shi. Haka musulunci ya kawo. Kuma ko mutuwa kai baka ba mace sadaki ba, tana bin ka bashi, kafin a raba gadon ka sai an cire mata sadakinta sannan a yi raban gado. Mas'ala ta nawa na karanto? Ta 4 ko? Mas'ala ta 5, ba a ba wa mata ilimi. Kafin zuwan musulunci babu wata cibiya da take karantar, to ba amma yadda da ita mutum bace, yaushe ma za a bata wani ilimi. So mata ba su shahara ba, in ka duba